Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu ɗan yi wani tambihi dangane da wani kuskure da muke ɗan samu yayin da muka zo shiga sallah. So da dama idan muka zo a masallaci, musamman idan mutum zo tarar an fara sallah ko ya shigo ma ya tarar an yi ruku'u, za ka ga wannan da dama. Mutum ne ya zo masallaci sai ya tarar liman ya yi ruku'u, to sai ya gan shi ya taho a guje daga zuwa kawai ko kabbaran harama baya yi sai dai kawai ruku'u. To yana da kyau mu gane cewa kabbaran harama wajibi ne a cikin sallah. Ya kamata kafin in ma malami abin da suka ce shine ba laifi zaka yin kabbara kakkai na ruku'u sai ka sa a ranka wannan kabbar da zaka yi ko da baka daga hannun dama ba dole bane, amma dai yana kyau ka daga hannun. To kabbaran harama wajibi ce, amma kabbaran tafiya ruku'u ba wajibi bace akan abin da yafi inganci, duk akwai sabanin malamai. To zaka iya ita rukuni ce, to ita na kabbaran harama rukuni daga cikin rukunnan sallah, ita waccan ba rukuni bace. To in ka zo zaka iya misali sai kai Allahu akbar sai ka tafi, yayi kana faɗin Allahu akbar kana sunkuyawa, amma ka sa a ranka cewa kabbaran harama kake yi fa, ba kabbaran tafiya ruku'u ba. Kuskure ne a ce ka tafi ruku'u ba kai kabbaran harama ba, gara a ce ka yi ruku'un amma kai kabbaran harama ba kai kabbaran shiga ruku'un ba. Wannan abu na farko kenan. Sannan wani lokacin kuma mun zo muna ji mun samu tabbacin liman ya riga ya dago, amma sai mu yi ruku'un namu mu dake. Kana ji liman ya riga ya dago daga ruku'u, kai ma wani kuma sai ya ce ai ya misali ga wasu limamai in sun zo dagowa daga ruku'un sai sun gama dagowa sai su sami Allahu liman hamida. To sai ce ai yanzu ya hango liman gayi can ya riga ya miƙe amma bai ci sami Allahu ba, sai shi ba zai ruku'u. Kaga wannan kuskure ne, kuma abu ne wanda zai iya bata wa mutum sallarsa. Da haka duk irin waɗannan abubuwan ababe ne waɗanda wajibi ne kan mu sai mun kula da su a wajen shiga sallah. Ana so kuma mu shiga da natsuwa